Dr. Abdulaziz Adediran, wanda aka fi sani da Jando, ya shawarci tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan da kada ya tsaya takara a zaben 2027. Ɗan takarar gwamnan a 2023 ya ce mutane na ruɗar Jonathan kan yin takara da Bola Tinubu, yana mai cewa zai faɗi babu nauyi. Jando ya bayyana dalilan da suka sanya Tinubu ya zama gogaggen ɗan siyasa da ba za a iya kayar da shi a zaben 2027 ba. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Dimokuraɗiyya TV. Dr. Abdulaziz Adediran Jando ya gargaɗi tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan da kada ya saurari masu cewa ya fito takara a zaben 2027. Jando shine jagoran Lagos for Lagos Movement kuma tsohon ɗan takarar gwamnan jihar Lagos ƙarƙashin jam'iyyar PDP a 2023. Ruɗar Jonathan kawai ake kan takara, a cewar Jando, yayin wata tattaunawa da kamfanin dillancin labarai na Najeriya NAN a Lagos a ranar Lahadi. Jando ya ce idan Jonathan ya amince da wannan kira, zai sha babbar kunyar siyasa domin Tinubu zai kayar da shi cikin sauƙi. Jando ya ce mutanen da ke kira gare shi da ya tsaya takara suna ruɗarsa ne. Tinubu ba mutum ne da za a iya kayar da shi a zaben 2027 ba. Gogaggen ɗan siyasa ne kuma ya fi Jonathan ƙwarewa. Ya ƙara da cewa Tinubu ya taɓa kayar da Jonathan daga wajen Aso Bila, yanzu kuma yana zaune a ciki. Don haka ba daidai ba ne a zo ana ƙoƙarin haɗa ƙarfinsu yanzu. Tsohon ɗan takarar gwamnan na jihar Lagos, Jando ya ce akwai bambanci tsakanin mutumin da ya samu shugabanci ta hanyar aiki tukuru da wanda ya hau mulki bisa tsautsayi ba. Akwai bambanci tsakanin Tinubu da Jonathan. Dr. Abdulaziz Adediran Jando ya ce mutumin da ya farka da safe ya tsinci kansa a matsayin shugaban ƙasa ba zai iya yin gogayya da wanda ya yi aiki tukuru, ya sha wahala kuma ya yi nasara kan 'yan adawa ba. Sannan ya jaddada cewa tsohon shugaban ƙasar zai faɗi babu nauyi idan ya yi yunƙurin sauke Tinubu daga mulki, saboda a cewarsa Tinubu yanzu yana da ƙarfi, shahara da gogewa da suka wuce na Jonathan. Jaridar Punch ta rahoto tsohon ɗan takarar gwamnan ya ce akwai buƙatar Jonathan ya saurari matarsa Patience Jonathan, wacce ta taɓa shawartarsa akan kada ya sake tsayawa takara. Idan akwai wanda ya fi sanin abin da ya dace da shi, to matarsa ce, ya kamata ya saurare ta, in ji Jando. An yaba da tsare-tsaren tattalin arzikin Tinubu. Jando ya yaba wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da sauye-sauyen tattalin arziki da ya kawo, yana mai cewa sun fara haifar da sakamako mai amfani. Ba mu ce komai ya gyaru ba, amma shugaban ƙasa ya nuna jarumta wajen ƙwace albarkatun ƙasa daga hannun wasu 'yan ƙalilan da suke cin gajiyar tallafin mai, ya mayar da shi ga ƙasa, jihohi da ƙananan hukumomi. A cewar Dr. Abdulaziz Adediran Jando, tsohon ɗan takarar gwamna a jihar Lagos a zaben shekarar 2023 da ya gabata.